Gidan rahoto. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna alama ƙararrawar sanarwa a cikin wannan channel tamu mai suna Gidan Rahoto. A yau dai muna ɗauke da labarin wannan ƙasaitacce fitaccen fim naku mai farin jini mai suna 3x3, wanda kamfanin Amfara Multimedia ya fitar muku. Kafin mu tsunduma cikin shirin masoya, muna buƙatar ku mana subscribing a cikin wannan channel taku mai suna Gidan Rahoto. Hakika ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba, wato fitacce kyakkyawan aiki mai suna 3x3, wanda kamar yadda na faɗa muku kamfani ne na Amfara Multimedia ya fitar muku, wanda a zahiri an samu makallatan shi sosai a silima, kuma mu ma muna sa rai insha Allahu zai zo mana nan ba da daɗewa ba gare mu. Jama'a kada ku manta ku danna mana subscribing a cikin wannan channel tamu mai suna Gidan Rahoto. Fim ne wanda ya samu tsayayyu kuma za su ci gaba da tallafawa Amfara Multimedia domin ganin cewa wannan fitaccen fim ya fita. A cikin jaruman ga su nan kamar yadda muke gani, muna da Abale, wanda a yanzu duniya ta fi sanin shi da Dadi Hikima, wanda kun san jarumi ne mai haskawa a wannan lokaci. Ga kuma shi kanshi Amfara mai gayya mai aiki, ga su Al-Mustapha. To ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ta mai suna Gidan Rahoto. Idan wannan shiri namu yana burge ka ko yana burge ki daure ki danna mana alamar subscribing, sannan ki danna alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode.